Wato ainihin ku suburbuda mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube ta Algaita Dub Studio TV. To yi kenan. Kai rangila. Kai ne ka je ka kai surkuna ko? To yau sai na gwada maka ni waye. Wayo na gudu na kone su ma. Na yi gudawa ne ko da feshe ni wallahi ba na kasa feshe wayo Allah. Na yi ga uku. Kai su gudu na kalla. Kafta. Salamu alaikum masoya abokai kuma yan uwa, barkanmu da jami'a da ku a cikin wannan sashe na Kafta tare da ni mai suburbuda a wannan tasha ta Algaita Dub Studio TV. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba, to maza a garzayewa antayo a suburbudo a Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. To yau me ke tafa da mu? Abin da ke tafa da mu abu ne wanda zai baku nishadi da barkwanci. Kusan na gaya muku cewa a cikin wannan sashe na Kafta kusan babu abin da ba za mu iya zuwa muku tare da shi ba. To a cikin wannan sashe namu na yau mun zo muku da al'amari wanda ya danganci barkwanci, amma barkwanci na dabbobi. To yanzu na riga na bata abun ma bai kamata na gaya muku ba, amma dai kafin dai ku samu cikakken bayanin abin da shirin namu na yau zai kunsa, ko in ce sashen namu zai kunsa, bari in je ina nan dawowa sai in kafto muku da shi. Da wannan nake cewa Kafta. Kafta. Wannan sashe manhajar Algaita Dub Studio Extra ce ta dauki nauyin kawo muku shi. Labaran barkwanci, fasararren fina-finan ƙetare, waƙoƙin sauraro da kuma na kallo, sai manhajar Algaita Dub Studio Extra. oh, an dawo ne? Masu kallon mu barkanmu da dawowa. A sashen mu na yau na Kafta za mu kawo muku kafce ne daga bakin dabbobi. Kun ji ne da kyau, kafce daga bakin dabbobi. Dabbobi ne suke gudanar da al'amuransu na barkwanci, kuma za ku ji su da muryoyin kafce suna faɗan ra'ayoyinsu ko kuma suna faɗan halin da ake ciki. Amma yanzu kun san ce wai gani ya kori ji ko? Madadin zauna yanzu ina ta baku bayani, gara ku je ku kalla da idanunku, sannan kar ku manta ku kafto mana ra'ayoyinku dangane da wannan sashi, ko da abin da ya kunsa, yadda ka ji daɗin abin, mai baka dariya a ciki, duk muna so mu ji menene ra'ayoyinku. Kada ku manta dai wannan sashen na wato sharhi, comment kenan, ku kafto mana comment ɗinku, ku kafto mana sharhohinku domin mu ji menene ra'ayoyinku dangane da wannan ɗauka. Da wannan nake cewa Kafta. Kafta. To ai ba za ka rage min ba? Ba ni ne karami. Ba rage karamo. Kai, ya kuma ka janye kwanan kai? Kawo kwanan nan. Kwano. Dadi. Kai. Jama'a za ku ga yadda ake jan jaki. Wallahi ba zan jawo ba. Ina kai. Wallahi. Alewa dadi. Alewa. Daga alewa sai ruwan sanyi. Ruwan sanyi. Kai, wasu yan gwagwar ne waɗannan kuma. Kutume lesi, kaga sufofin kawunan su, sai ka ce abu na ta. Wasu suka ce hikima kan kwance, ni kuma na ce hikima yan madara a kwance. Ne. Yan madara a kwance, ga kuma iya zama irin na kaseta, bari ku ga. A hiya gina na zauna, bari gyara. Kai maza ka ba abincin nan na ci yanzu. Kai, ba za ka ci din ba. Wai daga wasa sai mutum ya hausa ma abu rayuwar nan a hankali dan Allah. A dinga shan ragowar ruwa alola. Kai wallahi kuma rena ni. Da tashi zan yi na baku hanya ku wuce, ban yi niyya ba. Yanzu kan nayi niyya. Ga kaza mai da Allah, ka zo. To ayi kenan. Ga kifi mai da Allah, kifo. To ayi kenan. To ga dai wannan ku kana ra'ayi. Kutume lesi. Kai, sanyi nake ji, ban wannan bargon. Bani ma ba sanyi nake ji. Sanyo. Kuma kana kunkuni zan tashin tumur musaka. Maza, ka yi mana wuta. Bari mu ga. Ege oga.
To ita wannan jaka wadda ta dadime ni ana soyayya dole ne? Kin ga Allah ki yale ni. Kuti melesi. Lallai ma wannan jakar bari ki gani abin. Kaikayi gaba ɗaya na sannan zan san kai na tsamar kaikayi wayo mazaune na tsamar kaikayi. Kaga wallahi sai na ci cincin nan. Ba ka ci din ba. Sai na ci. Cinco. Duk daren da zaki wallahi sai na ci cincin. To ka wuce dan. Kaman waje na wuce. Ba za ka ci din ba. Ba za ka ci. Sai na ci wallahi na ga maka kaman waje. Ba za ka bar waje. Ba za ka ci cincin nan na ga maka. Ba ka ci ba. Bari ko ba. Bari waje. Ba ka waje. Da abin da za. Yau ma za a ɗau hoton amma gaskiya yau kamar da dariya. Ka gane? Gwada mu ga. Haka. Bari mu gani. Ba kai sarkin gwalo ba? Bari saka gwalan kana bacci. Kuma dauki hoton kan sa a Facebook zaka gani ai. Wai waye a nan wajen ne? Wallahi ina kama mutum sun suburbude shi in bishi da sambade bade na masga. Wai ya kai kuti me lesi. Sabar rashin mutunci akan me za a shigo mana da mota nan wajen? Mota waye wannan? Waye wannan su bana nan. Ba na ba da bashi ba zan bayar ba. To ban ɗaya kyauta. Naki. Me fa aka ce? Dole ne ba zan bayar ba na ce. Haba kai kuwa. Haba kai kuwa. Ni da zaka ban? Ba zan bayar ba. Kaga malam kowa ya san baba barka bace kawai ka taho mu tafi. Taho. Tunda kai ma baba barka bace baka kyale ni mana ai bata ce komi ba. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ya isa ka yaro. Ya isa. To bari dai. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kafta. Domin sauraron shirin mai suburbuda. Kawagogi masu sinkin citta. Labaran ban dariya. Da kuma na ban nishadi. Sauke manhajar Algaita Top Studio Extra yadda. To duka dai abin da zamu iya kawo muku kenan. Da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka. Kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce. Ya kake jin ta? Ko da mu ba ga kuma motsa jiki. Haka ne. To shikenan masu kallon mu. Da wannan nake cewa Kafta.